Kai, ina za ka? Kai, ina za ka? Na gaya mai da gani ya aike ni kai caji. Waye ya mai kai dalla wa? Kai, wahalar mu za ka yi. Ka bashi. Salamu alaikum. Yaro mai kwanshot. A zan kira ka. Kai. Me kani na muku don uwarku da kai da wannan hajjan kwanke. Wani ƙanin na wake tambaya. Ina ƙwallon hajjan ma tukuna. Kai, ya. Ya dai? Ya. Hello? Me ya bari ne? Me da ne biyo ne. Waye kuma wani me rajan? Me da yayin salo. Akan me? Yaron nan da muka tare mai wace marwaya. Waya. Bon uba. Kai. To yanzu ya. A ni fa yanzu ban tsaya ba saboda yanzu dayewa zan. Wace yana ka tsora ta. Ko ka dan bari ne. Yaran fa ya da ku ba. Yanda aka yi wannan yaro. Ya dai. A malam da Allah ka dan ya hakuri wallahi mun dan fito daga kura ne shine muke wanke jiki. Da ma ka ji mu tafi. Malam na fa ba za Ne kaga. Wallahi na saurin baki ne. Idan muka yi ruwa za a bada ruwa. Ana da ruwa wanke za ka yi magana. Idan kai magana ne muke kai hakuri. Roli mu je action. Ai dogo san da kaga masu ruwa masu famfon sun fara. Yanzu kawai ya mu je yanzu ka gane idan ka wanke jikin sai mun yi kamar namu da ma kawai ka ce inda an riga an kona na wanke. Ka ce ka ni fa na zubar ma kawai ka fi. Abin da za a yi kenan kawai ka ce masa da Allah mu fito da kura ni aiki na mu je ko magana ba za kana dauka. To action. Hello? Tsaya.